nisan kwana maulana. Allahumma salli ala khairil anbiya wa ala alihi wa sahbihi gani. Daga bakin baba na fotoro. Arafi waliyullah ba wani kayawa, Allah ja da nisan kwana maulana. Arafi waliyullah ba wani kayawa, Allah ja da nisan kwana maulana. Arafi waliyullah ba wani kayawa, Allah ja da nisan kwana maulana. Wani murabba sarki kai ne kake mulki, ta min hikima haɗin basira da sauki. Dafa min lamura a duka aiki sauki, baiwa da hikima Allah shi ke wa kowa. Arafi waliyullah ba wani kayawa, Allah ja da nisan kwana maulana. Baiwa marasa adadi kai wa manzona, Rasul Mahamudu gani shi ne a raina. Ahalai sahabu na sadan sun rike manzona, gashe wa Ahmad Tijjani gausi masu baiwa. Shehu gibiri mato zali idan waliye, ahbabu sun faɗa mana ka hau dubin makamai. Ga fatiwal aglaki jarumi cikin imamai, kaunar kuna rike gashi a yau ina haskawa. Arafi waliyullah ba wani kayawa, Allah ja da nisan kwana maulana. Salama birni kauye baba yana kuna zo, zanyo yabon waliyin arifi na mu barzo. Baba gwani kayawa zawuyar ka na zo, kainuwa da shan Allah baban mu masu baiwa. Sirrin shehu gibiri ma akwai wajen ka tabbas, shi yasa zuci